duniya ta tabbatar da duk mai son ya gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan kairayi Mukiyar bin Shuba. Mu koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu. Lokacin ku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikin uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Ila kansu da hadisi da 1424 cikin musnad da aka yi ta gabatar ma malam Abduljabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma malam Abduljabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake bukata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa, don haka wato ainihin misali in abin da nake faɗa ƙarya ne duk wanda suke nan sun gani. Ai an ba kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato malam Abduljabbar yake gabatarwa a karatuttukan lafiya, an zo karshen sa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro alhamdulillah Allah ya kaɗi shi. Mai girma gwamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora an kai masa ƙorafi akan wannan matsala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka, shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillah mutane sun ta faɗin magana da yawa. Gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza. Har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A takaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro ani. Don haka muna jinjina wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini, kuma ya taimaka wa malamai da kishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma dai yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su, me ake ciki, me ake ciki. To an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci mana Abduljabbar ya zo nan wurin cikin aminci,
kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya yarda. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci. An gayyaci 'yan jaridu su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka, Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabudi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi karfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi